yawwa an sa kaza karfi an sa wannan da hutu kaza karfi shagon gemu ya dauka saboda haka ba tare da bata lokaci ba za mu fara fafatawa a cikin wannan karkara ta bibi albarka kamar yadda muka saba a ne zagayowar shekara yawa
mu muna da mazaje a waje wa'inda za su iya an kai ma duka ka tafi daga kai ba wannan ba to a daya a fafata an dawo kuma an dawo saboda haka a koma kan filin daga jazuwa jazuwa Pero va a no María Gani. Pero va a no María Gani. Pero va a no María Gani. Sannan kwarai, ai mu muka kwara a jikin ka ba. A jaraba shi. Mu ba muka kwarai a jikin ka ba. A jaraba shi. Yaro za ka iya da shi? Zan iya a jaraba. Na fa ka da maza ko ba gaban ka kai ba. Ya kan maza ya ga maza sun gassa. Maza ka hada mu. Ya ta can wani waje ana ta hada musu wannan kabari. Maza ka hada mu, maza ka hada mu. To ka samu yan uwanka ka ga musu. Maza ka hada mu. Ka samu yan uwanka. Maza ka hada mu. Ka ce a samu ruwan wanke ka. Pau. Kata-katanya